نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدساك سادوا وأن مسلاتي متارك البركة مسلاتي مغلقة لكينا تكين غلوم بوشي نجار بوشي وأن يمشي نلي جنن يومنا 24 غوت رمضان هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم دبوء دالي هدو دا 40 دا أكو wanda kuma yake daidai da 25 ga watan hudu miladiya ta 2022. A wannan majalisi da muke tafsirin alqur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin suratul hajji da ban gushe ba a cikin tafsirin aya ta 28. Kafin mu shiga tafsiri, za mu ansa wasu daga cikin tambayoyi. Wanda yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, malam dan Allah, ina hukuncin mutum baligi wanda ya sha ruwa da gangan a watan Ramadana, wai domin yana samun domin ya samu damar yin aikinsa na leburanci, wato aikin gini, ba tare da wata matsalar kishirwa ba, kuma wannan mutum yana da niyyar biyan wannan azumi da ya sha bayan watan Ramadan idan ya samu dama. Watan Ramadan din ma sai ya samu dama, sai samu dama ba kaga. To yana cewa wannan lamari ya yawaita tsakanin matasa da wasu magidanta a wannan lokaci na Ramadan. Na farko, ya kamata mu sani cewa Ramadan, azumin watan Ramadan, rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Duk abin da aka ce rukuni, ma'ana a kansa ginin musulunci gaba ɗaya yake tsayawa. Kalmar shahada, sai sallah, sai azumi, zakka, hajji. Duk abin da aka ce masa rukuni, babu shakka yana nuna maka girman sha'aninsa. Allah subhanahu wata'ala ya farlanta azumin watan Ramadan ga dukkan wani baligi wanda wannan wata ya riske shi da ransa da lafiyarsa, kuma yana mazaunin gida ba tare da wata larura da shari'a ta sauƙaƙe masa ya ajiye azumi domin ta ba. Da Allah subhanahu wata'ala ya ce alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta ma waɗanda suke gabaninku. Da kuma ya ce wa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu, wanda duk ya halarci wannan wata na Ramadan to ya azumce shi. Wannan umarni ne ga dukkan wanda wannan umarnin ya shafa, dukkan wani baligi ya shiga cikin wannan. Babu wanda aka huwace wa cewa ya sha ruwa azumi sai waɗanda shari'a ta yi nasi a kansu, kamar mara lafiya ko matafi ko tsoho da tsohuwar da ba za su iya yin azumi ba, da sauran waɗanda shari'a ta ba wa rangwame cewa in ba za su iya azumi ba ga abin da za su yi. Amma baya ga waɗannan, mutum ba zai ƙi yin azumi ba. Leburori masu aikin wahala, wannan ba za ka kira su marasa lafiya ba, ba za ka kira wasu kuma matafiya ba, ba kuma za ka kira su tsoho da tsohuwa ba, saboda kaga duk ba sa cikin fa man kana minkum maridan aw ala safarin, ba sa cikin wa alal ladina yutiqunahu. Saboda haka al'aslu shi ne shi azumi, asali shi ne dukkan wani lebura wajibi ne ya azumi kamar yadda kowa zai yi azumi, sai dai in ya shiga cikin wannan kasan. To malamai sun yi magana a kan waɗanda suke aiki na wahala, waɗanda suke aikin wahala wanda azumi yake yi zama musu da wahala.
na farko duk mutumin da yake aikin wahala in azumi ya zo in akwai yadda zai yi ya canza lokacin aikin sa in abin a hannunsa yake zai iya canza aikin lokacin aikin sa ya mayar da shi da daddare saboda ya samu ya azumi to haka ya wajaba yayi ko kuma ya dau hutu in yana da damar daukan hutu na wannan aikin dan ya samu ya yi wannan azumi ko da ma wani kamfani ne suke biyan shi ya bace zai yi hutu ba tare da an biya shi ba wajibi ne ya haka idan ya zanto duk wannan ba za ta samu ba ba zai iya canza lokacin ba domin lokacin da yake aikin ba zai iya karɓar canji ba da rana ne da rana zai yi ko kuma a'a ba zai iya tafiya hutu ba saboda ko dai ba za a bashi hutun ba kuma zai iya canza sana'a ba wato duk dai wasu shawara da za a bashi ba za ta yiwu ba dole sai ya je wannan aikin to asali shine ya ɗauki azuminsa ya kwana da niyyar azumi ya tashi da azuminsa in ya je ya fara aiki in ya shiga wato wani hali da zai shiga wato matsanancin yanayi da azumin ba zai yiwu ba a haka to yana iya ajiye wannan azumin amma abinda yawancin malami suke cewa zai rike baki zai sha ruwan gwargwadon yadda zai samu karfi amma zai ci gaba da rike baki kuma bayan sallah ya rama wannan shine abinda yawancin malami suke fatawa da shi in ya zanto na farko dai zai tashi da azumin kai ki tashi da azumi ya ce ai yau yana da aiki a'a ya tashi da azumin wataƙila in ya je ya ga cewa ya kai azumin ba tare da ya kama matsala ba saboda ka zai tashi da azumin in ya je yana aiki aka je wani level da ya ga cewa aikin ba zai yiwu ba kishin ya kai masa matsanancin yanayi to sai ya sha gwargwadon abin da zai bashi ƙarfin da zai ci gaba da aiki ba wai ta ci ba a dan sha ruwa dai da zai iya ci gaba da aiki sai kuma ci gaba da kama bakinsa har a sha ruwa kuma sannan bayan sallah ya rama saboda ka ba kawai mutum dan yana labor ba shikenan sai kin azumi saboda ka zai tashi da azumi dole ne wannan in babu wata hanyar da zai bi in akwai wata hanyar da zai bi da zai canza sana'ar in azumi ya zo da ci ba zai iya jurewa ba shikenan sai canza sana'a ko ya tafi hutu in azumi ya zo ko ya rage yawan aikin da yake yi bakon ya yi aiki daga safe har yamma sai ya aiki zuwa lokacin da yake ganin zai iya sauran kuma sai ya samu ya huta amma dai shi azumi rukuni ne ba a wasa da shi rukuni ne ba a wasa da shi don haka waɗannan da suke yin wannan in wata fatawa suka samu ya kamata su ji cewa wannan fatawar ba haka take ba su yi aiki da abinda malamai masana shari'a suke faɗa wannan tana tambayar cewa mijinta baya fitar mutu da zakkar fidda kai shin ya halatta ita ta fitar da nata da na yaranta kuma idan ta fitar ya halatta ta ba wa iyayenta domin suna da matsananciyar bukata asali ita zakkar fidda kai tana wajaba ne akan wanda yake da abincin da zai ci a wannan ranar kuma yake da rara a kansa wato in ka mallaki abin da zaka ci a yinin sauran da ya yi rara to zaka fidda masa zakkar fidda kai ba wai sai mai wadata ba saboda haka idan ya zanto kina da abin da kika mallaka na abincinki abin da ya yi rara zaki fitarwa da kanki zakka zaki fitarwa da 'ya'yanki idan shi uban ya ki fitar musu kika ga zaki yi wannan al'asulu shi ne akansa wannan zakka take ba a kanki ba ta 'ya'yan akansa take to amma idan ya ki saboda rashin tsoron Allah ki kika ga zaki yi to babu laifi ki yi musu kuma kina iya ba wa iyayenki wannan abin da kika fitar wannan kuma tana tambaya ne akan cewa miji ne yake wa matarsa
kada ta ƙara taba masa kaya ko ta wanke, kuma har sai Allah ya isa idan ta taba masa kayansa. Shin idan ta taba din ta wanke masa Allah ya isa za ta bi shi, za ta bi ta? To tunda kaga haka lalle akwai wata jikakkiya wanda zai ce ka ƙara taba masa kaya a wanke masa, ai taimakon sa aka yi. Mutum ya ce baya son wannan taimako, kaga lalle akwai wani abu da aka yi masa. Sai ki kokari ku sasanta wannan fushin da yayi, har ma yace baya son wani abu naki, duk da cewa taimakon sa zaki yi, sai ku sasanta. Na tabbata idan kika bi shi da lalama zai yafe miki. In ya so sai ki ci gaba da yi masa wanki kamar yadda kike so. Kuma in kika wanke ba tare da yaddarsa ba, muna fatan Allah ya san ba za ta bi shi ba, ba za ta bi ki ba, don ba shi ma dai ya faɗi haka ne watakila saboda ɓacin rai. Amma dai ku sasanta ɗin zai fi alheri a kan ki zauna ki ta masa wanki baya so, yana binki da Allah ya isa. Wannan kuma take maganar matar da mijinta baya ba ta haƙƙinta tsawon shekara guda. Shin meye makomarta? To wannan haƙƙinta ne, kuma tana iya neman haƙƙinta, ko dai ya dawo ya ci gaba da ba ta haƙƙinta, ko kuma ya sauwaƙe mata. In kuma ta ga za ta iya haƙuri ta zauna da shi a haka, to wannan kuma zaɓinta ne, ba ‘yancinta ne, babu wanda zai tirsasa mata idan har ta zaɓi ta zauna da shi. Amma dai tunda haƙƙinta ne ya riƙe, to wannan tana da damar ta nemi haƙƙinta, ko dai ya dawo mata ya ci gaba da mata haƙƙinta, ko kuma ya sauwaƙe mata ta je ta yi wani auren. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. نعم. Allah madaukakin sarki yake cewa wa'adhin fil nasi bil hajji yatuka rijala, kai wa mutane shela da aikin haji, za su zo maka tafiye a kafa, wa ala kulli dhamirin, daga akan kuma kowane abun hawa mai damammen ciki, yatina min kulli fajjin amiq, za su zo daga kowane kwararo, kowane lungu wanda yake mai nisa, liyashhadu manafi'a lahum, domin su halarci abubuwan amfani da za su samu. Wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin, su kuma ambaci sunan Allah a cikin wasu kwanaki sanannu, ala ma razaqahum min bahimatil an'am, bisa abin da ya azurta su na dabbobin ni'ima. Fa kulu minha wa at'imul ba'is al faqir, ku ci daga wannan dabbobi, kuma ku ciyar da wato galabaitaccen talaka daga wannan dabbobi. A jiya mun yi magana akan wannan shela da annabi Ibrahim alayhis salam ya yi da izinin Allah da umarninsa, na cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta wa bayinsa zuwa hajji, don haka su zo su yi hajji. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya masa cewa za a ansa wannan kiran nashi daga ko'ina, akwai waɗanda ma za su zo a ƙafa, wasu kuma akan abun hawa. Mun yi magana akan hajji, akan abun hawa, da kuma hajji a ƙafa, wacce ce tafilada, da muka yi bayanin cewa abin yana komawa ne zuwa ga wacce irin hajji ce za ka yi ta ka samu nutsuwa, kuma ka cika ayyukan hajjinka yadda ya kamata. Idan ya zanto akan abin hawan, shi zai fi maka sauƙi, kuma ka iya zuwa da ayyukan da ake buƙata na hajji a kanka, to kaga kai akan abin hawan ya fi. Idan kuma ya zanto a ƙafa ɗin, za ka fi samun sakewa ka yi hajjinka yadda ya kamata, to a ƙafa ɗin ya fi.
saboda haka ba a fifita wani yanayi akan wani yanayi, duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi hajjinsa tun daga farko har ƙarshenta akan abin hawansa. To amma wannan akwai hikimomi cikin yin hakan da yawa, kamar yadda muka yi ishara zuwa ga wasu daga ciki. Yana daga cikin hikimomin yin hakan domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zanto abin koyi ga al'ummarsa su fahimci cewa aikin hajji ba dole ne sai a kafa ba, ya halatta kai akan abin hawa, domin da a kafa yayi wasu za su iya matsawa kansu lalle sai sun yi a kafa. To amma tun da ya akan abin hawa kaga an fahimci halaccin yin hakan, don haka akwai tausayawa al'ummarsa a cikin wannan. Sannan yana daga cikin hikima Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi umarni da a koyi ayyukan hajji daga wajensa. Khudhu anni manasikakum ko li ta'khudhu anni manasikakum, ku koyi ayyukan hajjinku daga wajena. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama in yayi aikin hajji a kafa, to da yawa daga cikin mutane ba za su ga wasu abubuwan da yake yi ba sai wanda suke dab da shi kusa da shi. To amma in yana kan abin hawa ko na nesa zai rika hango irin ayyukan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi na aikin hajji. Kaga akwai hikima ta yayi hajjinsa akan abin hawa, sannan kuma zai fi masa sauki domin yana ƙasa, to mutane ba lalle su bar shi ba, ya iya zuwa duk inda zai je cikin sauki. Za a rika tare shi a ce za a gaisa da shi, a ce za a yi masa tambaya ko wani abu irin wannan. Amma in yana kan abin hawa kaga mutane ba kowa da zai iya samun kusanci da shi ba har yayi wannan ya ta har ya tare shi. Saboda haka dai akwai hikimomi da yawa da suka tattara a aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, aikin hajjinsa akan abin hawansa. Don haka dukkan wani aiki, dukkan wani yanayi da za ka yi aikin hajji a cikinsa wanda zai baka dama ka iya aikin hajjinka yadda ya kamata, to wannan shi ne ya fi falala a haƙƙinka, ko a kan abin hawa ko kuma a ƙasa. Mun yi bayanai da suka shafi wannan a baya. Sannan Allah ce liyashhadu manafi'a lahum, don su halarci abubuwan amfani da za su samu a cikin aikin hajji. Daga cikin almanafi akwai amfani na duniya, akwai amfani na lahira, akwai amfani na lada, akwai kuma amfani na abin da za ka samu a nan duniya. Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa aikin hajji yana tattare da amfani mai yawa, amfani iri-iri. Akwai amfanin da za ka samu na duniya tun a wancan lokaci, tun ma kafin zuwan musulunci. Larabawa sukan tafi hajji sannan zai su yi kasuwanci a kasuwannin Makka. To bayan musulunci ya zo an farlanta musu aikin hajji, sai wasu suke ganin ƙyaƙƙyamin a ce su je hajji kuma su cika kasuwa suna sayan kaya ko suna sayarwa. To shi ne Allah subhanahu wata'ala ya nuna musu cewa wannan babu laifi, laisa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum, babu laifi gare ku ku nemo ta falala ta ubangijinku. To haka aka halatta musu su nemi wani abu na sha'anin duniya yayin da suke aikin hajji. Saboda haka aikin hajji, mutum yana iya zuwa aikin hajji da niyyar hajji, sannan kuma da niyyar ko kasuwanci ko ziyara ko haɗuwa da wasu mutane da sauransu. Don haka wannan dai yana cikin manafi'a lahum, kamar yadda zai iya samun amfanunnuka da dama wanda suka shafi lahirarsa, ayyukan da zai yi na neman kusanci da Allah subhanahu wata'ala, daga ɗawafinsa da sa'ayinsa da zamansa a Amina da zuwansa Arfa da tsayuwar Arfa da addu'o'i da zikiri da zai ta yi, duk wannan suna cikin manafi'a lahum. Da kuma gafarar da zai samu in ya samu dace Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓi wannan aiki nashi, zai zanto ba shi da wani sakamako. Alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Idan umara ce mutum ya je, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umratu ila al'umrati kaffaratun lima bainahuma walhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Saboda haka zai samu kankarewar zunubansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man hajja wa lam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawma waladathu ummuhu, wanda duk zai je hajji ba tare da yayi abin da yake batsa ba ko kuma yayi abin da yake saban Allah har ya gama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai dawo kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi. Saboda haka kaga akwai amfani da dama da suka danganci addinin mutum da lahirarsa, kamar da zai iya haɗuwa da manyan malamai wanda ba ya da hanyar da zai iya haɗuwa da su, amma zai haɗu da su a can kuma ya ƙaru da su ya amfana da su. Duk wanda yana daga cikin amfanunnuka da mutum zai samu a cikin aikin hajji. Baya ga wannan akwai amfanunnukan da suka shafi zamantakewa, ko kuma akwai amfanunnukan da suka shafi tarbiya.
irin abubuwa da zaka koya wanda aikin hajji ne zai koya maka su, kamar irin juriya da hakuri da iya zama da mutane da kau da kai yayin da aka yi maka wani abin da ba daidai ba. Duk wani aikin hajji zai koya maka shi, domin zaka hadu da mutane iri-iri daban-daban. Wasu mutanen babu ba hanyar da za ku yi communication da su, babu hanyar da za ku yi magana da su, su zance ka kafance su. Saboda haka babu ma yadda za a yi, ko in an yi maka wani abu ma ka iya mita har ka gaya musu ga abin da aka yi maka, don ba sa jin yarenka ba ka jin nasu, sai dai ta yaren kurami. Kuma ba lalle ne a irin haka ka yi zafin da kake so ka yi ba. Saboda haka akwai yanayi iri-iri wanda zai sa ka koyi haƙuri, ka koyi juriya. Za ka ga cewa an yi maka kai ma kuma an jima za ka iya ma wani, don har dai aka yi ma wani ya haƙura, kai ma za ka ga cewa to don menene kai ma don an maka ba za ka yi haƙuri ba. Sannan ga daidaito da ake samu tsakanin mutane, babu bambanci tsakanin manya da ƙanana, babu bambanci tsakanin masu wadata da marasa shi, babu bambanci tsakanin masu mulki da waɗanda ake mallaka. Dukkaninsu suna daidai ne a gaban Allah subhanahu wata'ala, suna bai ɗaya a gaban Ubangiji subhanahu wata'ala. Tun daga suturarsu da kuma irin ayyukan da za su yi da a inda za su yi su, za ku yi sutura, za ku shiga iri ɗaya, za ku yi ɗawafi tare, za ku yi sa'ayi tare, za ku je jifa tare, duk wani abu za a yi shi tare. Inda za a tafi a ƙafa ku tafi tare a ƙafa ku da su. Saboda haka duk wannan yana nuna, wato yana ƙara nuna wa mutane darasuka masu yawa. Sannan ga irin haɗin kai da za a iya samu na al'ummar duniya gaba ɗaya, yayin da zai zanto a duka kowace al'umma, kowace ƙabila ta duniya za su haɗu a wannan wuri a lokaci guda suna yin abubuwa iri ɗaya. Wannan babu shakka zumunci ne mai ƙarfi yake ƙulluwa tsakanin al'ummun duniya. A wuri ne da za a iya zama a tattauna abubuwa da dama, kamar da jiya na faɗa da yawa daga cikin wasu tarurruka da ƙasar Saudiya sukan yi su ne a cikin waɗannan kwanaki. Saboda a lokacin ga alfarmar wuri, ga kuma alfarmar lokaci, ga kuma alfarmar aikin haijin kansa, to sai ga albarkatu da yawa sun haɗu. Idan aka zauna kuma sai ka ga abinda aka tattauna a kansa ya yi albarka. Saboda haka akan zauna a shirya taro na ainihin tattalin arziki, ko na zaman lafiya, ko na siyasa, duk akan iya shirya shi a irin wannan wuri. A je a yi aikin hajji, an gama a zauna a yi waɗannan tarurrukan, kuma kaga an samu nasarori masu yawa a cikinsa. Abinda kawai ake nufi dai mutum, ko ake buƙata ga mutane, shine ya zanto suna da gaskiyar wato alaƙa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ya zamana abinda yake cikin zuciyarsu akwai wato ya zanto zuciyarsu cike take da ikhlasi, suna yi don Allah kuma su nufi Allah da al'amuransu. Idan suka yi haka, to babu shakka a aikin hajji wani taro ne wanda duniya babu irinsa, babu irinsa, babu kuma wata ƙasa a duniya da za ta iya haɗa wannan taron, babu ita. Irin nasarori da ake gani, babu wata ƙasa da za ta iya haɗa wannan taron ta yi irin wannan, ta samu wannan nasarori. Saboda haka ashe kaga Ubangiji subhanahu wata'ala ya samar mana da wani taron haɗin kai da za a iya haɗe kan al'ummar musulmi akan wani gwadabe guda ɗaya, akan wata manufa da al'ibla guda ɗaya idan ana so. To amma saboda lalacewar zukatanmu da taɓarɓarewar tarbiyyarmu da rashin kyakkyawan shugabanci da al'ummar musulmi take fama da shi a duniya duka, shi ya hana wannan manafi'a ɗin da Ubangiji ya faɗa, amfanunnukan da suke ciki ya hana a girbe su ko a same su. Al'ummar duniya, wato musulmi a duniya, sun saki hanyar musuluncin, sun saki koyarwar musuluncin, hakanan shugabannin sun saki koyarwar musuluncin, sai ya zanto haikin hajjin ana tafiya, amma kuma waɗannan abubuwa da aka ambata sai ka ga cewa ba su samu ba. Za ka ga gashi ana zuwa aikin hajjin, amma kuma amfanin da Allah ce liyashhadu manafi'a lahum din, sai ka kuma ba a samunsa. Saboda me? Saboda abin daga zuciya yake. Idan zuciya ta gyaru, to duka komai sai ya gyaru, amma in zuciya ta lalace, to kuma babu abin da zai kyau, babu kuma abin da zai gyaru. Saboda haka za ka ga wani ya je ma ya dawo, amma maimakon ya dawo ka yi waladatu ummuhu, sai ya dawo da tarin zunubai, da tarin saɓon Allah, ya je can ya yi ta kuntuka saɓon Allah iri-iri. Saboda haka maimakon ya dawo an wanke shi, sai dai ya dawo da kaya niƙi-niƙi na saɓon Allah.
saboda ya je can banda wato wargi da wasanni da shashanci da cutar da wasu babu abin da yaje yayi wani yaje da niyyar yayi cuta wani yaje da niyyar yayi da fara to kaga duk waɗannan su suka bata aikin hajji a yanzu ubangiji subhanahu wataala cikin amfanin nukan da yake fada ce la yashhadu manafi'a lahum da ce wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am su kuma ambaci sunan Allah a cikin wasu kwanaki sanannu bisa abinda ya azurta su na dabbobin ni'ima wato alhazai su ambaci sunan Allah subhanahu wataala a cikin kwanaki 10 din nan na farko na Zulhijja bisa ga abinda ubangiji subhanahu wataala ya azurta su na dabbobin ni'ima sune raquma da shanu da kananan awaki da kananan dabbobi su ambaci sunan Allah lokacin da suke yanka su lokacin da za su yanka su ce bismillahi wallahu akbar kamar yanda Allah subhanahu wataala ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayh kada ku ce abinda aka yanka ba ambaci sunan Allah ba fakulu mimma zukir ismullahi alayh in kuntum bi ayatihi mu'minin ku ci daga abinda aka ambaci sunan Allah akan sa idan har kun imani da ayoyin Allah annabi sallallahu alaihi wa sallam yana fada a cikin hadisin Rafi ibn Khadij yana cewa ma anhara dama wa zukir ismullahi alayhi fakulu duk abinda aka sa wuka aka yanka shi jinin sa ya zuba aka kuma ambaci sunan Allah akan sa to ku ci wannan abu don haka akwai ambatan sunan Allah yayin da ake yanka dabbobi a cikin wannan aiki akwai yanka lokacin da ake yankan ana ambacin sunan Allah subhanahu wataala malamai sun tattauna dangane da waɗannan kwanaki sanannu da Allah subhanahu wataala ya ambata a cikin wannan aya fi ayyamin ma'lumat ibn rajab al-hanbali a cikin littafin sa lataiful ma'arif yake cewa jumhurin malamai ma'ana yawancin malamai sun tafi akan cewa waɗannan kwanaki guda waɗannan kwanaki sanannu su ne kwanaki 10 na farko na Zulhijja wannan shine maganar Abdullahi dan Umar ce ita ce maganar Ibn Abbas da Al-Hasan Al-Basri da Ata Ibn Abi Rabah da Mujahid Ibn Jabr da Ikrima Maula Abdullahi Ibn Abbas da Qatada da kuma Ibrahim An-Nakhai kuma wannan shine ra'ayin Abu Hanifa da Shafi'i da kuma riwaya mashhuriya daga Imam Ahmad cewa ana nufin kwanaki 10 na Zulhijja wasu kuma daga cikin malamai suka ce abinda ake nufi sune ayyamun nahri kwanakin yanka din nan wasu suka ce kwanakin yankan ana nufin ranar wato 10 ga wata da kwanaki 2 bayan ta wato ranar 11 da 12 wasu kuma suka ce a'a da ranar 10 ga wata da 11 da 12 da 13 duk waɗannan su ake nufi da ayyamun ma'lumat wato yau abinda yawmun nahari da kuma salasatu ayyam su da ayyamut tashrik wasu suka ce waɗannan su ake nufi da kwanaki sanannu daga cikin malaman da suka tafi akan haka akwai Muqatil ibn Suleiman da kuma Abu Ishaq az-Zajjaj da Al-Wahidi da Shawkani da kuma Al-Alamatu Shaddidi da wasu malamai ya tabbata daga Abdullahi dan Umar yana ganin cewa al-ayyamul ma'lumat da ayyamul ma'dudat da Allah subhanahu wataala ya faɗa a can suratul baqara wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat kai can suratul baqara Allah ya faɗi wasu kwanaki ya kira wasu da kwanaki kididdigaggu ma'dudat dan kuma ya ce musu ayyamul ma'lumat to ibnu umar akwai riwaya daga wajen sa yana ganin cewa ma'lumat da ma'dudat duk kwanaki duka su ne duk wato kwanaki ne waɗanda suka haɗu a guri ɗaya su ne kwanaki hudu ayyamun ma'lumat da ma'dudat su ne kwanaki da ce al-ma'dudat su ne kwanan ran 10 ga wata da 11 da 12 da 13 su kuma ayyamun ma'lumat ya ce su ne ranar 10 ga wata da kuma 11 da 12 saboda haka yana ganin waɗannan kwanaki da al-ma'dudat da al-ma'lumat duka kwanaki ne waɗanda suke haɗuwa da juna wanda wannan ita ce maganar Imam Malik rahimahullah anan da aka ce wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat ana nufin yankan shi karan kansa domin a lokacin da ake yankan ne ake ambatan sunan Allah kuma ambatan sunan Allah din shine shi ita ce manufar
wato ba zubar da jinin ba lan yanala Allah ruhumha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum so haka abinda kuke gabatarwa na dabbobi da naman da jinin da wai ba shine yake zuwa ga Allah subhanahu wataala wata kawar da take cikin zuciyarku ita ce ubangiji subhanahu wataala yake ba kula da akanta saboda haka anan da aka ambaci zikirin sunan Allah subhanahu wataala ambatan sunan Allah domin a nuna maka cewa wannan shine manufar yankan da aka sa kai wato dan ka ambaci sunan Allah saboda haka akai kinayar yankan aka ambace shi da ambatan sunan Allah wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am wannan gabar gaba daya ana nufin yanka din to amma kuma maimakon a ce yanka sai aka ambata maka manufar da ta sa aka cike yankan shine ambatan sunan Allah subhanahu wataala dan haka wasu suka ce abinda ake nufi shine ambatan Allah subhanahu wataala lokacin yanka wannan abin yankan lokacin yankan shine yana farawa daga ranar 10 ga watan Zulhijja shine yawmun nahri ranar 10 ga watan Zulhijja ake fara yankan wannan ranar 10 ga watan Zulhijja shine afdalu ayyamin nahr shine mafi falalar ranar yanka ranar 10 kenan ga wata sannan kuma sai 11 sai 12 da suke biyo baya don haka abinda ubangiji subhanahu wataala a wannan ayar yake fada mana muradin wannan aya shine a kwadaitar da mu akan godiyar Allah subhanahu wataala bisa ga ni'imar da Allah ya yi mana da Allah subhanahu wataala ya ni'imta mu da ni'imominsa daga cikin ni'imominsa akwai ni'imar dabbobin ni'ima wato dabbobin ni'ima dinan sune raquma da shanu da kuma kananan dabbobi wato awakai da tumakai waɗannan sune bahimatul an'am ubangiji alqur'ani ayoyi da dama ya ambaci amfanin waɗannan dabbobi na al'an'am bahimatul an'am har ma muna da sura ka cokam a cikin alqur'ani sunanta suratul an'am da ciki Allah subhanahu wataala ya ambaci amfanin waɗannan dabbobi haka nan kuma cikin suratul nahl nan ma ubangiji subhanahu wataala ya ambaci amfanunnukan da suke cikin waɗannan dabbobi to waɗannan dabbobi ubangiji subhanahu wataala ya azurta mu da su domin mu yi wa ni'imominsa godiya mu amfana da su mu amfana da dukkan wani abu ke tare da su sannan mu gode wa Allah subhanahu wataala da ya azurta mu da wannan kuma alhazai suna da wata khususiyya ta musamman akwai wani wato hukunci na musamman ko kuma wani abu na musamman da suke banta da shi dangane da waɗannan dabbobi domin akan waɗannan dabbobi a wancan lokacin ake tafiya aikin hajji akan raquma ko akan dawakai ga waɗanda suke kurkusa za su iya hawa raquman su ko su hau dawakan su su tafi to raquma suna daga cikin bahimatul an'am haka ana hawan su da ayi tafiya mai nisa akan su aje ayi aikin hajji gaba daya annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika hajjin sa akan naqasa wato taguwarsa wanda zana cikin bahimatul an'am da Allah subhanahu wataala yace wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat a baqara kuma yace wadhkuru Allah fi ayyamin ma'dudat ko ambaci sunan Allah a cikin waɗannan kwanaki waɗanda suke sanannu ko kuma waɗannan kwanaki kididdigaggu anan akwai kwadaitar da mu akan yawaita ambatan Allah subhanahu wataala a cikin waɗannan kwanaki waɗanda suke kididdigaggu ko kuma wasu sanannun kwanaki kiran su kididdigaggu ko sanannu dan a nuna maka cewa ba su da yawa saboda ka isauri imazamaza ka ribaci abin da yake cikin su na falala kakka bari su zo su wuce ba tare da ka amfana da su ba shi yasa aka gaya maka cewa yan kwanaki ne kididdigaggu sanannu ba su da yawa don haka ganimar da take ciki kai kokari a ci da kai kar ta zo ta wuce ba tare da ka amfana ba wasu daga cikin malamai suna cewa kiran waɗannan sunaye da al-ma'lumat ce al-ma'lumat dan kamar a ja hankalinmu ne zuwa ga cewa mu yi kokari mu kiyaye su zanto sanannu a wajenmu domin ayyukan hajji da ake yi duka suna kasancewa a cikin waɗannan kwanaki ne daga waɗannan kwanaki 10 duk a cikinsu ne ake gudanar da musamman ranar 8 ga wata ranar tarwiya to daga lokacin ne ake fara fita mina har kuma a kai ga kammala aikin hajji
a cikin kwanaki abin a cikin kwana na 13 da shi wannan watan Zulhijja din. To ana so a nuna maka cewa ya kamata ku kiyaye kwanakin nan, ku kiyaye kwanakin nan, kada ku bari kwanakin su zo ba tare da kun kiyaye su ba. A kula da shigar wata, a san cewa watan Zulhijja ya kama. Daga lokacin da watan Zulhijja ya kama, kaga kwanakin zai su zama sanannu, domin lissafin su ba za su kubuce ba. Waɗannan an kirawo su al-ayyamul ma'lumat, saboda tun daga farkon wata za a fara lissafin su. Watan Zulhijja daga lokacin za a fara lissafin su. Amma waɗancan an kirawo su ayyamul ma'dudat, saboda su lissafin su yana ginuwa ne akan lissafin al-ayyamul ma'lumat. Domin ayyamul ma'lumat su ne waɗannan 10 na farko na Zulhijja. Yayin da watan Zulhijja ya tsaya, to daga lokacin ne lissafin yake farawa. Su kuma waɗancan al-ayyamul ma'dudat, ana nufin ranar sallah da kuma kwanaki biyu ko kwanaki uku bayanta, wato ayyamut tashriq. Ranar sallah da kuma ayyamut tashriq, ko kuma ayyamut tashriq kwana na 11, na 12, na 13, su ake nufi da al-ayyamul ma'dudat. To kaga su sanin su yana ginuwa ne akan sanin waɗannan 10. Da zarar aka san sanda watan Zulhijja ya kama, aka san wannan 10 ta farko, kaga ranar sallah sananniya ce. Daga nan kuma sai ayyamut tashriq, su ayyamul ma'dudat sai su fara 11, 12, 13. To kaga su ba a ce al-ma'lumat ba, saboda sanin su yana ginuwa ne akan sanin kwanaki 10 na farko na Zulhijja. Ayyamut tashriq su ne kamar yadda muka ambata, su ne waɗannan kwanaki guda uku bayan sallah, wato ranar 11 da 12 da 13, su ne ayyamut tashriq. Allah subhanahu wataala ya ce wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat, anan kwadaitarwa ne akan yawaita ambatan Allah. Domin shi ambatan Allah ana buƙatar mu zama muna yin sa a koyaushe, ba wai sai a waɗannan kwanakin kadai ba, ba sai a 10 farko ta Zulhijja ba, a kowane lokaci ana buƙatar ka zama mai ambatan Allah. To amma anan ana kwadaitar da kai ne akan ka yawaita ambatan Allah idan waɗannan kwanaki sun shigo. Da Allah subhanahu wataala ya ce alama razaqahum min bahimatil an'am. Bahimatil an'am mun ce su ne dabbobin ni'ima, su ne raƙuma da shanu da kuma ƙananan dabbobi, tumakai, awakai da tumakai. To wannan yana nuna maka cewa waɗannan su ne ake yin layya da su. Da waɗannan rukunin dabbobin ne ake yin layya, ba a yin layya da wata dabbar da ba a cikin wannan rukunin dabbobi take ba. Komin tsadarta, duk tsadarta, kasa ya kai layya da ita, layyar ba ta yi ba. Sannan kuma akwai jan hankali zuwa ga mutum ya zanto a cikin layyarsa ko hadayarsa ya yi ikhlasi, wato ya yi abin don Allah, ya cire dukkan wani san rai daga cikin zuciyarsa da dukkan wani abu na nufin duniya ko nufin yabo ko a gani, ya cire daga wannan. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya yi kirawo wannan yankan da ambatan sunan Allah, don a jawo hankalinka zuwa ga ikhlasi cikin aikin da za ka yi. Shi yasa yana daga cikin abin da ake faɗa bayan bismillah, mutumin da zai yanka abin layyarsa ko hadayarsa, bayan ya yi bismillah ya ce Allahumma hadha minka wa laka, Allahumma hadha minka, ya Ubangiji wannan daga gare ka yake, wa laka kuma naka ne, don kai aka yi shi. Saboda haka don wannan ya ƙara tabbatarwa da cewa mutum ya yi wannan saboda Allah ne subhanahu wataala. Daga cikin ambatan Allah da aka shar'anta a cikin waɗannan kwanaki, musamman daga ayyamu abin nan a yawmun nahar, ranar yanka, akwai ambatan Allah na shi yankan abin da za a yanka, akwai ambatan Allah na sallar Idi, gama duka wani wanda yake musulmi a ko ina yake a duniya, ko yana layya ko ba zai yi layya ba, zai ambaci sunan Allah, wato a lokacin sallar Idi, fita sallar Idi da lokacin da ake kabarbarin sallar Idin kanta. To kaga wannan duk yana ƙarƙashin ambatan sunan Allah. Da lokacin huduba, kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, alhamdulillah, wallahu akbar, la ilaha illallah, wannan duk yana daga cikin ambatan Allah da ake yawan yi a cikin wannan kwanaki. Kuma duka ayyukan hajji da suke gudana a cikin wannan kwanaki duk suna ƙarƙashin ambatan sunan Allah. Duk sauran abin da mutum zai yi, lokacin da yake tawafi, lokacin da yake sa'i, lokacin da yake Mina, lokacin da ya tsaya a Arfa, lokacin da ya zo Ramiyul Jamarat, jifa,
duka abubuwan da yake suna karkashin ambaton sunan Allah. Saboda haka gaba ɗaya aikin hajjin da yake gudana a cikin waɗannan kwanaki duk sun shiga cikin ambaton sunan Allah subhanahu wataala. Waɗannan kwanaki guda goma da Ubangiji subhanahu wataala ya ishara zuwa gare su, ko kuma guda goma sha uku a bisa ra'ayin wasu daga cikin malamai cewa waɗannan su ne ayyamun ma'lumat, suna da falala ƙwarai da gaske. Duk cikin wato kwanakin duniya babu kwanakin da suka kai su daraja, babu kwanakin da suka kai su falala. Duk wani kwana ko yini a cikin a kwanakin shekara to babu wanda suka kai wannan daraja. Kamar yadda a darare babu dararen da suka kai na goman ƙarshe na Ramadan daraja. Wannan dararen da muke ciki na al-ashr al-awakhir min Ramadan su suka fi kowane dare da yake kasancewa a cikin kwanakin shekara daraja. Saboda a cikin su ne ake samun Lailatul Qadr. Lailatul Qadr kuma khairu min alf shahr. To amma in ana maganar yini ne daga hudowar rana ko hudowar alfijir har zuwa faduwar rana, daga hudowar alfijir har zuwa faduwar rana, to kuma babu wani yini da yake yinin da yake cikin goma farko ta watan Zulhijja. So haka su ne afdalu ayyamid dunya alal itlaq. To Ubangiji subhanahu wataala yayi ishara zuwa ga wannan saboda falalar da take ciki, kuma ke jan hankalin musulmi su ribaci wannan falala. Shi yasa ya tabbata cikin Sahih Bukhari hadisin Abdullah dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mal amalu fi ayyamin afdalu minha fi hadhihi. Babu wani aiki da za a yi na ƙwarai da zai zanto yana da daraja, yana da fifiko kamar wanda za a yi a cikin waɗannan kwanaki goma na farko na Zulhijja. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi walal jihad, ko da jihadi ma ba zai fi waɗannan aiki a cikin waɗannan kwanaki goma na farko na Zulhijja ba. Annabi ya ce da su walal jihad, ko da jihadi ma. Sai ya ce illa rajulun kharaja yukhatiru bi nafsihi wa malihi falam yarji' min zalika bi shay. Sai mutumin da ya je ya shiga yaƙi da kansa da dukiyarsa, to da ya fita yaƙi da dukiyarsa, ya fita yaƙi kuma da kansa, shi da kansa ya je ya shiga, kuma aka kashe shi a wajen yaƙin bai dawo da komai ba. To wannan shi ne watakila za su yi daidai da wannan, don shi ma ba a nuna fifikonsa ba. Watakila shi ne za su yi daidai da aikin ƙwarai da mutum zai yi a cikin goman farko na watan Zulhijja. Yana daga cikin ayyuka waɗanda suke na masu falala a cikin waɗannan goman farko na Zulhijja, akwai aikin umara, ga wanda Allah subhanahu wataala ya ba shi dama ya tafi aikin hajji zai iya yin umara, ko umara ta kirani, ko umara ta tamattu'i, ko kuma wanda yake zaune a can zai iya yin umara a cikin waɗannan kwanaki. Sannan ga kabarbari, ga hailala, ga tahmidi, godiya ga Allah subhanahu wataala da ya masa kirari. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda, yana cikin musnad Imam Ahmad. Annabi yake cewa ma min ayyamin a'zamu inda Allah wala ahabbu ilayhi min al-amali fihin min hadhihi al-ayyam al-ashr fa aktharu fihin min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid. Baiki sallallahu alaihi wasallam yace babu wasu kwanaki da suke da girma a gurin Allah, ko suka fi girma a gurin Allah, suka fi soyuwa, wato ayyuka na ƙwarai suka fi soyuwa a gurin Allah fiye da aiki a cikin waɗannan kwanaki guda goma. Yace don haka ku yawaita hailala a cikin su, ku yawaita kabbara da hamdala a cikin waɗannan kwanaki guda goma. Saboda haka yana daga cikin abin da yake aiki mai falalar gaske a cikin kwanaki goma na Zulhijja, al-ayyamul ma'lumat din da Allah yake faɗa a nan, shine yawaita kabbarbari da hailala da hamdala. Da zarar aka ce watan Zulhijja ya kama, to yi kokari ka ribaci wannan kwanakin wajen yawaita waɗannan ayyuka. Dukkan wani aikin alkhairi, dukkan wani aiki na ƙwarai, Allah subhanahu wataala yana son shi matuƙa da gaske. Kusan babu ma wani aiki da zaka yi, babu wani lokaci da zaka yi wani aiki Allah subhanahu wataala ya baka gwaggwaban lada a cikinsa kamar waɗannan kwanaki goma na farko na Zulhijja. Mutane da yawa sukan kasa tuno wannan, an fi tuno kwanakin Ramadan amma ba a tuno kwanakin Zulhijja wajen ayyuka na ƙwarai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyuka na ƙwarai ya faɗa, bai keɓance wani aiki daban-daban da wani ba. Al'amalus salihu yace, al'amalus salihu, duk wani abu da shari'a take so yake da lada, to aikata shi a cikin kwanakin farko na Zulhijja.
yana da matukar lada kwarai da gaske, kuma Allah yana bada lada akan sa fiye da kowane lokaci, hatta kwanakin yinin kwanakin Ramadan. Ladan da ake samu a cikin aikin da ake yin sa a cikin goman farko na Zulhijja yafi aikin da zaka yi a cikin kwanakin Ramadan, ayyamu Ramadan. Saboda haka nassin manzo sallallahu alaihi wasallam yace, ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al'ashr. Babu wasu kwanaki, babu su da aikin kwarai yafi soyewa a gurin Allah kamar goman farko na Zulhijja. Saboda haka da sadaka da kyautatawa da zumunta da komai da qiyamul layli da azumi da komai, dan yawanci wasu mutane hankalin su ya fi tafi akan azumi. Kai ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam nassantawa yace azumi a cikin su. Shi yasa in aka ce goman farko da Zulhijja ta kama, to yawancin tambayoyin da ake mana malam zan iya azumtar daga farko har ƙarshe, azumi kawai yake tambayarka. Tare da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai nassi akan azumi kadai ba. Azumi ɗaya ne daga cikin ayyuka na kwarai. Amma ka sani in ana maganar ayyuka na kwarai, sallah ma ai tafi tana gaba da azumi. Tana gaba da azumi. Baya tambayar ka qiyamul layli, sai dai tambaye ka azumi. To duka aikin alkhairi ne kana iya yin shi. To amma kada a fahimci aikin alkhairin ya takaita akan azumi. Sadaka tana ciki. Karatun alkur'ani yana ciki. Qiyamul layli yana ciki. In ana ma magana kaga sallah ma tana gaba da azumi. Afalala. Qiyamul layli yana ciki. Sada zumunci yana ciki. Dukkan wani abin da zaka kawo shi sunan shi aikin alkhairi yana ciki. Kuma abin ya zanto abu a dunkule a haka a ce aikin alheri yafi akan ainihin santa akan wani nau'in aiki. Yanzu da cewa aka yi azumi, to kaga wasu an riga an rufe su, shikenan su ba za su iya samun yi ba, tunda wani baya iya azumi. Wani yana cikin rashin lafiya ne, wani yana da ulcer, wani tsufa, azumin yana jigata shi. To inda cewa aka yi azumi a cikin su, to da shikenan an rufe kofa, da yawa wasu ba su samu shiga ba. Amma da aka ce aiki na kwarai, to kowa sai ya ga aikin da yafi dacewa da irin sa sai yayi. Akwai wanda shi ya ma fitar da dukiyarsa ya sadaka yafi akan ya je ya ta azumi. Saboda azumin wannan shi karan kansa kawai ya amfana, amma in yayi sadaka ya amfana, kuma wasu ma sun amfana, zai kuma samu addu'ar musulmi. Duk wanda ka bashi sadaka a cikin wannan kwanakin ya budi baki ya maka addu'a, babu shakka baka san irin tasirin da za ta yi a rayuwarka ba. Saboda haka a daina takaita abin akan azumi. Ba mu ce azumi baya ciki ba, azumi ma yana ciki. Amma kada a takaita abin akan azumi. In aka ce goman farko na Zulhijja ya kama, to ka ɗauka dukkan wani aikin alkhairi a yinsa a cikin wannan goman farko ya fi ka yi shi ma a cikin Ramadan. Ya fi ka yi shi a cikin Ramadan. Ramadan inda aka ba da kwanakin lokutan da aka ba su fifiko akan kowane wani lokaci shi ne goman dararen goman ƙarshe. Dararen goman ƙarshe daga faduwar rana irin wannan lokacin har zuwa buduwa alfijir, wannan su ne ba za a taɓa samun wani dare da ya kai su daraja ba. Amma yi ne buduwa alfijir zuwa faduwar rana, to waɗannan goman farko na Zulhijja su suka fi daraja, su suka fi abin nan. Da yawa mutane sukan saisaita zakka su fitar da ita a Ramadan, yana da kyau tun ya saisaita ya jawo zakkarsa baya, don baya da kyau, baya da cewa ya abin nan ya jinkirta zakkarsa. Idan zakkar mutum tana kamawa a Sha'ban, ba halatta ya ce zai jinkirta ta sai Ramadan, saboda lokacinta ya yi, haƙƙin masu haƙƙi ya riga ya tabbata a kanta. Amma idan ya zanto zakkarsa a Zulhijja ne ko zakkarsa a Shawwal ne, sai ya jawo ta Ramadan, to wannan ya kyautata wa waɗanda zai ba wa zakka. Sannan kuma ba da ita a cikin Ramadan ɗin yana taimakawa wajen taimakawa masu azumi su samu abin da za su yi buɗe baki, samu abin da za su yi sahur, shi ma abu ne mai kyau. Ba ma sani hatta su waɗannan ayyamin ma'lumat da Allah ya faɗa su ma akwai lada a cikinsu. Saboda haka kada a bari su zo su wuce. Yana daga cikin mafiya wato darajar ayyuka da suke cikin ayyamin ma'lumat shi ne ranar Arfa. Ranar Arfa da tsayuwar Arfa da abin da mahajjata suke yi a filin Arfa. Da kuma azumin ranar Arfa. Azumin siyamu yawma Arafa ya zo a cikin sahih Muslim hadisin Abu Qatada. Aka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam game da azumin Arfa, sai yake cewa siyamu yawma Arafa ahtasibu ala Allah yukaffiru sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu. An tambaye shi game da azumin Arfa, yake cewa azumin Arfa
wato tsammani na ga Allah subhanahu wataala zai kankare masa laifin shekara da ta gabata da shekara da za ta zo gaba, wato shekara biyu zai kankare masa laifukansa na shekara biyu. A filin arfa, fili ne da rahamar Ubangiji subhanahu wataala take sauka ta mamaye dukkan waɗannan da suke wannan fili. A lokacin Ubangiji subhanahu wataala yakan yi wa mala'ikunsa alfahari da bayinsa da suke wannan fili, ya ce ga bayina, ku dubi bayina, ga su nan sun zo sun yi kura sun yi putu-putu, babu abin da suke nema sai gafarata, ku shaida na gafarta musu. Hadisi ya tabbata cikin muwatta na Imam Malik, mursal ne na Talha ibn Ubaidillah ibn Quraysh, yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma ra'a ash-shaytanu yawman huwa fihi asghar ولا أدحر ولا أحقر ولا أغيظ منه في يوم عرفة. باب رانا دا شيطان يكي غننسا أكستنشي أو لا كنشي أتما سنشي إلى رانا عرفة وانا رانا يابو غنم ولا كنشي يابو غنم كسكنشي وما ذاك إلا لما رأى من تنزل الرحمة. با أبن دكم يكي كارا مسا بكين تكي دا داموا سي إلن غنم يد رحمة ربن يجي تكي تكولارو وتكي سوكوا وتجاوز الله على الذنوب العظام لا يدع الله كيافي من يمن يليف فكا قبا ينسى إلا ما أرى ما رأى من يوم بدر بيتبقى غنمكم تاشن هنك ليبا إلو من دي غني لانا بدر بند نلانا بدر توباكم وطلانا ده هنك لنسيكي تاشي يغسكنشي نكرشي سيلانا الأرفا لانا بدر كم وانا ياغا ولا كنشي ياغا تاشن هنك لي دومين أكتي وما رأى يوم بدر رانا بدر مي غني تياغا جبريل ينا جن ينا جن زوغر ملائكو أنك ليشي تندولي تاشي أتكي موانا رانا أتكي انتني أكيد يوم النحر شين يوم الحج الأكبر أكي كراوشي ببين قوان رواتو ييني نا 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 حجي واتو شيني أتكي انساني أكي ين أيوكا ديوا نا أكي انحجي أتكي انساني ake yin jifa a cikin sa ne ake yin aski a cikin sa ne ake yin yanka a cikin sa ne ake tawaful ifada saboda da yawa daga cikin wajiban aikin haji da rukunul ifada ana gabatar ana yin sa ne a cikin wannan kwana na 10 ga Zulhijja. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya kira shi yawmul hajji al-akbar, shine mafi girman kwanakin haji, a cikin sa ake waɗannan ayyuka yau, a cikin sa kuma ake aski wanda duk yana cikin wajiban aikin haji. Saboda haka in muka ce an aka ce ayyamul ma'lumat da ayyamul ma'dudat za su iya zama duka waɗannan kwanakin daga farko har zuwa ƙarshen ayyamul tashrik, wato kwana na 13 bayan sallah. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya ce fakulu minha wa at'imul ba'is al-faqir, ku ci daga wannan abin dabbobi da kuka yanka, kuma ku ciyar da alba'is alfaqir, wato galabaitaccen talaka wanda yake cikin wahala, ku ciyar da shi. Da wannan gaba ita ce insha Allah gobe za mu tattauna akan ta, me ake nufi da ciyar da talaka, kuma abin da ka yanka zaka cinye duka ne ko zaka raba duka ne ko zaka raba biyu ko raba uku zaka yi. Gobe insha Allah za mu yi magana akan wannan gaba. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.